Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. arewablog.com. Kullum sai ina kalli hoton ki nake samun bacci, muryar ki nake ji kawai in ji na bari kunci, kuma in ba ke to ba zan iya aikata komai ba. Na kama ba zan kubuta ba in ba da ke ba. Ina za na je ina mafitar da zan zo na duba, bana jin ni na cika inda baki min lamuni ba. To zan iya mutuwa in ba za ki aure da ni ba.